Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Mai kankana, lasami dandana, mai dociyan gabana, yarinya yar farara, idan ki kamar ruwan madara, dole ki yi shakara, mai tsarin hakora kamar masara, goma kin zarce tara, ruwan sanyi mai kamar bazara, soyayyar ruwan zuma, in ka samu mai saka ka sha zama. Tarbiya wani sadaki ki zambiya kace amarya ta mata ta gawata yar gata ina miki kyawun fata kace amarya ta mata ta tarbiya wani sadaki ki zambiya kace amarya ta mata ta gawata yar gata ina miki kyawun fata kace amarya ta mata ta Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.